ce ta haɗa mu da ƴar uwa farko kenan Sabi'u yaro ni da masoyiya ƴar uwa yau shi kenan Allah sarki ƙara na juriya wani sirri ne wanda ya so ka kaso shi da gaskiya yin hakan alkhairi ne ƙauna ce ta haɗa mu da ƴar uwa har na kwalla har jama'a na gari na furta ɗan kwali wai ya ja hula fannin su mun shaku a gaskiya da abar suna duk jama'a na gari sun shaida amma a shirakiyar sunai in ka taɓo makaɗi zai yo shiru wani ma ya gaji Sabi'u yaro ni ban yo shiru kun gaban ma na gaji tunda tana karama maka fara so shekara shida nai sai maganar auren da na zo da shi gunta sai ku biyo ni ku ji kafin nan baban ta ce da ni kar da ka damu Sabi'u yaro ɗauki ka sa a raina ka ni zan aura ma sauraro ɗaura gamar zama kai jurewa kar da ka ɗauka ko an bani ne kullukan zan kwancewa baban guri na shi gidan kuɗi zai aurawa ni kuma tun da gidan mu gidan kara ne da mu bai aurawa dan wasu sun nuna so gaskiya duk na ƙi su na sikire shi na zo kama ganye kirista na rasu